Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Aisha Adam wacce aka sani da Aisha Fulani, ba kowa jaruma a masana'antar Kannywood. To gaskiya Kannywood dai masana'anta ce, sannan kamar kowace sana'a ita ma haka sana'a ce. Sannan ita ma ina so in kasance ɗaya daga cikin saboda faɗakarwar da ake hakan ne babban burina wanda ya sa ni na shiga, sannan kuma na ɗauke ta matsayin sana'a. Ok, yanzu dai gaskiya fim ɗina 15, sannan na bidiyon waƙoƙi guda 14, sannan a yanzu haka ma akwai ina wa masoya albishir akwai wani series da za mu fara mai suna siyasa nan ba da jimawa ba don za ta iya kasancewa ma a cikin satin nan. Akwai Bishi da Aljana, akwai Rahila, akwai Abokan Ango, akwai Mabuɗin Ilimi, akwai Sirrin Ɓoye, akwai Macen Sirri, akwai Hasanatai da sauransu. Gaskiya zan ce Sirrin Ɓoye. Dalilin da ya sa zan ce Sirrin Ɓoye, duk da kasance dukkanin fina-finan da ne dai gaskiya an sani a cikinsu, to amma wanda zan ce an fi sani na a ciki wanda shi ne ma sanadiyyar da ya sa har anguwanmu da duk wanda suka sani suka san cewa ina fim, gaskiya shi ne Sirrin Ɓoye. Sirrin Ɓoye shi ma dai series ne mai dogon zango da ake ɗora a Arewa, sannan yanzu haka ma ana maimaita sa saboda kasancewar a ɗan tafi hutu. To gaskiya Sirrin Ɓoye shi ne kusan fim ɗin da ya sa ma duka mutanen da suka sani bayan fina-finan da ne suka san cewa lallai wancan fim take yi. To gaskiya akwai wasu kuskure da ake a ce duk da kusan kuskure da yawa da ake aikatawa ba da sanin manyan da suke cikin industry ba, don yawancin lokaci za ka ga suna jin hankali akan irin wannan abubuwan. Akwai yawanci wanda ma su suna industry ne amma ba wai za a kira su da 'yan fim ba, za ka ga suna yaudaran 'ya'yan mutane da cewa su 'yan fim ne ko za su sa su a fim ko za su musu hanya. So akwai da yawa gaskiya irin wannan kalubalen da ake samu, za a karɓi kuɗin mutum a cinye, wani zai zo wasu da irin wannan wani ɗabi'a nasu mara kyau suna ɓata wa 'yan fim suna. To gaskiya ina jin hankali akan mutane da su sa ido sosai sannan su kula akan wannan. Kada ka taɓa yadda da wanda ka tabbatar da cewa ba taimaka maka zai ba, dan akwai wanda suke ɓata wa 'yan fim suna da yawa a cikin fim wanda su suna kirarin cewa su 'yan fim ne amma kuma su ba 'yan fim bane ba. To gaskiya ni dai babban burina shine ina so in zama wacce za a alfahari da ita sosai, ba ma wai iya a masana'antar ba, hatta al'umma su yi alfahari da ni kasancewa ta mai taimako, mai jin kai, mai tausayi. Gaskiya ina son haka. Gaskiya na samu kalubale da yawa saboda kowa ya sani fim ɗin Makaranta fim ne wanda aka yi shi wanda mutane da dama wanda ba sa ciki da wanda ma suke ciki ba san dalilin da yasa aka kirkiri wannan fim ba. To amma dai fim ne da aka yi shi gaskiya da baya nuna ɗabi'an Bahaushe, yana nuni akan wasu ɗabi'un can daban da bai kamata ba. Gaskiya fim ɗin ya ja min kalubale da cece-kuce da yawa, sannan kuma shi ne fim ɗin gaskiya da ya fi bani wahala sosai a rayuwata don ya sa ni tunanin nika da dama sanadiyyar shi. Kamar menene abin da ya faru ta bangaren ki a cikin wannan shiri? To gaskiya ni da abin da zan ce shine Allah ya kiyaye ya ƙara tsare mu, sannan kuma wanda suke cikin industry ɗin nan da ma wanda ba su ba suke da buri, ina mai ƙara da faɗa musu cewa su kiyaye domin kada irin yacce ta kasance da ni a fim ɗin Makaranta ta kasance da su. To gaskiya na ji ba daɗi akan cece-kucen domin mutane da dama akwai mutane da yawa gaskiya da ba su tsammanin gani na a cikin fim ɗin nan ba, saboda fim ne wanda bai kamata ma a ce Bahaushe ya kirkiri ma wannan abun ba, kana musulmi. To gaskiya mutane da yawa sun yi mamakin gani na a ciki, sannan kuma dukkanin waɗanda suke suna masoya na kusa da ni sun kira ni, wasu sun mun magana ta waya, sannan gaskiya akwai mutane da yawa da suka mun faɗa akan irin wannan fim ɗin. Me kika yi? To gaskiya fim ɗin duk da cewa ni ba wai wani abu ne ba, da gaskiya a gaba ɗaya fim ɗin ma waje ɗaya ne magana
inda muke fira ni da wata ƙawata. So a fim ɗin tana da saurayi ne a makarantar. So ta samu ciki ne ta zo tana min bayani akan cewa ta samu ciki da matsaltsalu kaza. To akwai saurayin da na san suna soyayya da shi a makarantar. Hakan ne sa ni kafin ta faɗa min na ce mata na san wane ne. Saboda da shi na san suna tare, abin ya ɗan ɗaga mata hankali. To kalman da na faɗa wanda ya ɗan jawo min cece-kuce a ciki, wanda nake ce mata kar ta damu, ni ba zan faɗa kowa ba. Na san ciwon da take yi saboda ni ma na taɓa yi. So wannan kalma ce da ta jawo min cece-kuce gaskiya sosai da sosai, kuma na ji ba daɗi a lokacin. Gaskiya ne abin da zan ci a nan shi ne wa manyanmu har zuwa waɗanda dai suke matakinmu da ma wanda ba su kai ba. Shawarar zan ba su a nan shi ne dukkanin karakta da kika ga an baki. So ki yi tunani sannan ki nazari sosai a kanta, ki ga wani irin ci gaba za ta kawo miki kuma wani irin faɗuwa za ta kawo miki. So wannan shi ne kawai, wannan shi ne kuskuren da na yi a baya na aikata a cikin fim ɗin Makaranta. Duk da cewa shi ne fim ɗina na farko, ban san ya ƙalubalen industry yake ba. Sannan abu na ƙarshe da zan ce shi ne ina mai roƙon al'umma da wani mummunan fahimta da suke wa 'yan fim. So gaskiya kusan wannan ba abu ne mai kyau, saboda za ka ga an ba mutum abu a fim wanda ya kasance kamar ba mai kyau ba haka, ya zo ya yi. So za ku ringa ganin mutane da irin wannan ɗabi'a. Amma akwai abin da ake so a isar, akwai wani saƙo da ake so a isar ga mutane, wanda ake so a nuna musu cewa irin mai wannan irin ɗabi'an ya kamata ya gyara, ba abu ne mai kyau ba. Su 'yan fim suna yin abu ne kawai saboda faɗakarwa. To akwai wanda suke musu kallo da abin da suke yi. To gaskiya wannan ba daidai ba ne ba.